yake falle guda ne dauke da ƙananan gadaje guda biyu. Sai kuma wasu lokoki guda biyu magunguna ne aka jera da kuma allurai. Lallai ba buƙatar bayani a gare ta. Babu tantama babu haufi wannan ɗakin ne na asibiti. To kowa ya kawo ta nan? Kamar amsar tambayar ta ji an turo ƙofar ɗakin. Mace ce sanye da riga da wando masu haske haɗi da ɗan ƙaramin hijabi wanda a tsawon shi bai shige ƙirjinta ba. Kalar kayan jikinta ya fallasa sirrinta na ma'aikaciyar jinya wato nurse. Kin tashi? Muryar nurse ɗin ta katse daga tunanin da ta faɗa. Haɗi da janyo ƙofar ta kulle ta kamar yadda take a farko kafin ta shigo. Cikin abin da bai gaza mintuna 5 ba aka ciro ƙofar. Wannan karan wani namiji ne a gaba sanye da jamfa da wando na bulin shadda. A daure a saman rigar haɗaɗɗiyar doguwar riga ce irin wadda likitoci suke amfani da shi. Mintuna 3 sun shuɗe bayan shigowar shi bai ce komai ba illa tsayuwar da ya ga dukkanin alamu. 'Yan nazarce-nazarce ne yake yi. Zuwa can ya ƙarasa bisa ɗan teburin da yake kusa ga ɗakin. Ya ɗaura faɗin a hannun shi. Yana buɗewa haɗi da watsuwa Hassu wasu tambayoyi duk dai akan lafiyar tana ba shi amsa yana rubutawa. Bayan ya kammala da fayil ɗin sannan ya ɗauko wata farar takarda yana rubuce-rubuce ga alama dai magunguna ne da kuma allura. Daga can bakin ƙofa aka tura ƙofar nurse ɗin ce ta zo ɗauke da flask da kuma kofakka. Sai baƙan leda mai ɗauke da kayan ti. Likita ya gaɗa kai tare da faɗin yawwa ki tabbatar ta yi wanka kafin ta karya daga nan har zuwa ƙarfe 4 na dare kada ta ci wani abincin mai nauyi. Ko me za ta yi amfani da shi da ci ya zama mai ruwa ne. To dakta, nas ɗin ta faɗa cike da girmamawa a yayin da ya mai da kanshi ƙasa ya ci gaba da rubuce-rubucen shi. Zuwa can kuma ya miƙe ya fice. Hassa a bayi. Rabanta da ta yi wanka tun barewar ta gida. To yau dai ga ta nan tana saba sabulu a jikinta amma iya kama jikinta saboda tsananin dauɗa da kuma danko. Sai da ta yi saɓi 7 a na 8 ɗin ne kumfa ya fara kama jikinta. A lokacin ne kuma ta fara jin ta saka yau kamar wadda aka sauke wa kaya. Ta fito tana kamshin sabulun Dettol. Kasancewar da shi ta yi amfani kana kuma ta zuba na ruwan a cikin ruwan wanka saboda kore ƙananan cutuka. A tsakar ɗaki ta tadda nas ɗin tana faman firfita shayi. Has ta zauna, nas ɗin ta jawo lokar daidai inda take faɗin. Ki daure ki sha ruwan ti ɗin nan da kuma kaɗan zaki ci don akwai gwaje-gwajen da za a yi miki wanda ba a son a tadda kin ci abinci mai nauyi. Hasu dai babu abin da take sai godiya a cikin ƙanƙanin lokaci Hasu ta gama da ruwan shayin nan. Ba kuma wai don ya ishe ta ba. Nas ta miƙa mata ƙwayoyin magunguna da kuma ruwan fari tana kwankwaɗa. Sai da ta tabbatar da ta shanye su sannan ta yi Hasu sai da safe haɗi da kulle mata ƙofar. Hasu ta naga idanuwanta ga agogon da yake a ɗakin ƙarfe 4 na tsakiyar dare. Don hakan ta ɗan kishin gida tana jiran a yi kiran sallah. Da misalin ƙarfe 6 na safiya, wasu nas guda 2 ne suka zo suka tafi da Hasu ɗakin da yake cike da na'urori. Likita ya daɗe ƙwarai yana binciken lafiyar jikin Hasu. Daga ƙarshe aka maida ta lab inda aka ɗibi jininta. Ƙarfe 4 saura kwata duk wasu bincike da za a yi a jikin Hasu an kammala. Yanzu sakamako kaɗai ake jira. A ranar kan Hasu ta ga abin da mafarkinta bai taɓa gwada mata ba. Ta ga kayayyakin ayyukan nasara masu kama da almara. Da misalin ƙarfe 3 saura kwata, Hasu ce take ta famar rammakon sallolin da suka shammace ta. Adadin lissafin wayewar ranar garin ta yi sallah na kwanaki 3 tare da dogon zama don istighfari. Tana nan zaune bisa sallaya aka yi kiran sallar la'asar. Sai da ta idar sannan ta koma kan gado ta naɗe. A lokaci guda kuma tunanin gida ya shiga zarya a kwakwalwarta. Daga can bakin kofa aka turo kofar tun kafin shigowar mai shigowar ga baki ɗaya ɗakin ya ɗauki wani daddaɗin ƙamshi wanda ya ƙauraye ko'ina. Lokaci ɗaya za ka tabbatar wa kanka cewa dukkanin wadda za ta shigo a gurin nan to ne Rafa ta zauna a jikinta. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hasu ta amsa sallamar cike da sanyin murya. Lokaci kuma matan nan ta yi murmushi irin na manyan mata
wanda labba ne kawai yake motsawa banda sauran sassa. Biye da ita wata dattijuwa ce, wacce alamu bai nuna tana a matsayin 'yar aiki ba. Illa iyaka idan ka dubi yadda take bin matan nan sau da kafa, sai kuma kwandon da yake dauke da kuloli a hannun nata. Hasu da take a gadon maras lafiya ta zaro kafafuwanta a ƙasa tana gaida su a cikin girmamawa. Lokaci kankani da cijiyar nan ta fara janyo basket din nan ta fara jira abinci a saman plate. Aikin ya ɗau kamshi na tsayin lokaci. Idan aka ɗauke ƙarar fanka sai kuma ƙarar saukar numfashinsu, amma ga wanda ya natsu ya kuma kasa kunne zai iya jiyo yadda Hasu take faman haɗiye yawo. Cikin hikima da ƙwarewa tare da tsananin wayewa, matan nan ke jan Hasu da hirarraki, a yayin da ita Hassan take famar ɗibar gara kai kace ta shekara bata kai ko da ruwa a bakinta ba. Tafi har Hasu ta naɗe plate ɗin nan mai ɗauke da shinkafa da kuma kayan haɗi na ganyaye. Ta ƙara tuntula lemu a cikin tambulan kofin nan ta shanye, sannan ta yi gyatsa. Duk abin da ake a idanuwan matan nan tana biye da ita da murmushi mai cike da ƙauna. Lura ta yi Hasu ta fara dawowa hayyacinsa, ya sa ta fara mata magana kamar hakan. Sunana Barista. Na tsintsiye ki ne jiya da misalin karfe 11 na dare a bisa hanya ta dawowa daga fage. Tare da ni akwai Baba Gaji. Ta nuna matar da suka shigo tare a cikin murmushi, wacce aka kira da Baba Gajen take faɗin. Sannu baiwar Allah, Allah ya sauwaƙe ya ƙara afuwa hakan nan gaba. Amin Hasu ta amsa lokaci guda, kuma idanuwanta suka cicciko da ƙwalla. Bata ankara ba, ta ji sun tare a kumatunta. Sam bata damu da ta goge ba. A maimakon hakan ma sai ta fara magana kamar hakan. Na gode muku da yadda kuka taimaki rayuwata, Allah ya taimake ku. Na gode, Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa. Ni suna na Hafsatu, amma an fi kira na da Hasu. Cike da sakin fuska, barista ta sake gyara yanayin zamanta tana faɗin. Masha Allahu Hafsat, suna mai daɗi, amma waye ya saka sauya miki suna zuwa Hasu? Da azama Hasu ta ɗago ƙwaye idanuwan nata guda biyu ta zuba su a bisa fuskar barista, zuwa wasu lokutan ta sauke. Ɗakin ya baƙwanci shiru na aƙalla kusan mintuna 5, babu wanda ya sake cewa uffan. Yayin da fuskokin kowannensu ya isa ya tabbatar da abin da zukatan kowannensu ke saƙawa. Dama abin da yake zuci shi yake fitowa a fili. Zuwa can barista ta kashe shirin da faɗin. Ke kuwa me ya shiga rayuwarki hakan da zafi har kike barazanar salwantar da ita? Kin kuwa san muhimmancin lafiya a yau? Nan da nan fuskar Hasu ta canza kamanni. Idan akwai abin da yake tayar mata da hankali a faɗin rayuwarta bai wuce tuno baya ba. Lokaci guda Hasu ta sadda kai ƙasa ba tare ta ce komai ba. Kusan mintuna 3 ne suka shuɗe kafin barista Kausar ta fara nana ta tambayar ta. Babu komi, Hasu ta faɗa cike da rashin yarda da kanta. Barista ta ƙara gyara zama haɗi da lankwasar da yatsun nata guda biyu har sai da suka yi ƙara tare da faɗan. Kada mai hakan da ke Hafsat. Duk mai hankali idan ya dube ki ya kuma dubi yanayin suturar take a jikinki ya san akwai babban matsala a tattare da ki. Bale idan aka yi duba da halin da muka riske ki na ƙoƙarin hallakar da kanki ta hanyar bin tsakiyar titi, alhalin kin san komai yana iya faruwa da ki. Hafsa ki buɗe rai da zuciyarki ki faɗa mini ko ma menene. Da taimakon Allah zan magance miki shi, zan taimake ki bisa yardar Allah. Baba Gaji take a gefe tana kallon Hasu, kallo mai cike da tausayawa ta ce, ke yarinya ki saki jikinki. Kin ga wannan matar? Ta nuna barista Kausar. Sannan ta ci gaba da faɗin. Babu abin da ba za ta yi miki ba wallahi, ranta ne kawai ba za ta iya fitowa da shi don ta taimaka miki ba. Ita mai taimako ce ga kowa, bale ire-irenku, wanda gida ne na musamman take da shi don sauraron ƙorafinku. Mu ma dattijai da muke zaune a ƙarƙashinta, babu rashin ci bale na sha. Ga sutura akai-akai, babu cuta bale cutarwa. Ɗakin ya sake shiru na wasu 'yan mintuna wanda suka haɗa da hawaye daga idanuwa Hasu. Ko kaɗan ba ta son da tuno abubuwan da suka faru a baya. Ba ta kuma ƙaunar abin da zai tuno mata da su. Lokaci kaɗan hawaye suka ci gaba da gangarowa daga gefen fuskarta, kai ka ce a lokacin abin ke faruwa. Ture kofar da aka yi ne
ya sanya suka juya ga baki ɗaya. Likita ne da nurse wanda ke ɗauke da kayayyakin aiki yana arba da fuskar barista ya saki marmashi yana faɗan. Hajjaji lauyoyin duniya har kin iso? Ta ce na iso likita bokan turai. Ina fatan dai ba gatse kake min ba. Ya ɗan yi marmashi lokaci guda ya juyar da fuskar shi gefen gadon Hassi yana faɗin. Ko ɗaya sai dai idan ke ce kika tuna da cewa kin kawo feshin kusan kwana ɗaya da yini ɗaya babu ke kuma babu wanda kika turo. Gabaki ɗaya barista har likitan har zuwa baba gaji suka kyalkyale da dariya a cikin dariyar nima barista take faɗin. Tuba nake likita. Na kawo feshin na gudu na barku da ɗawainiya ko? Ya ce haba wallahi babu komai. Na san hidimmu ne suka yi yawa. Balle ga muhimmin aikin da kuka faro, anya kuna ganin za a cimma gaci? Barista ta yi 'yar gajeriyar ajiyar zuciya tana faɗin Duk tsammanin da muke abin mai sauƙi ne sai yanzu muka ga ba ƙaramin aiki ne muka tattaɓo ba. Likita ya gyara tsayuwarsa yana faɗin, aiko ko babu komi za ku gyara wasu ɓangarori masu dama a Najeriya. Da sauran ƙasashen da na tabbatar sai sun yi koyi da rawar ganin da kuke shirin takawa. Mu dai fatan mu Allah ya dafa muku, wallahi barista mu kanmu likitoci matsalar nan ta addabe mu. A kullum wayewar gari mai wuya ne baki ga patient irin wannan ba. Haba jama'a, wai me ke damun mutanen mu ne? San zuciya mana. Barista ta ji gaba da faɗan. A yanzu zaman nan da muka yi mun samu cases mabambanta akalla kusan guda 5 har da ɗori. Ba kuma wai sun ƙare ba ne, tunda kullum duniyan nan kwana ake ana tashi. Da hakan dole ta sa na faɗaɗa shirin a maimakon alƙalai da kuma lauyoyi. Za mu shigo da iyayen yara da abin da ya taɓa faruwa a kansu, da su kansu yaran zuwa malaman asibitoci da kuma mabambantan mutane. Jama'ar gari wanda abin ya taɓa faruwa idanuwansa saboda mu ji ta bakin kowa. Nan ne ma za mu kamo bakin zaren har mu kai ga gaci. Amma dan wani gyara da Justice Muda Tambari ya yi, ganin za a faɗaɗa zaman ya ce dole ne a shigo da 'ya'yan rariya. Jama'a mai sauraron mu anan zamu dakata yau a cikin wannan shirin a cikin kuma wannan littafin na marubuciyar Asma'u Lamido. Sai ku tare mu a gobe idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Za ku sake jin mu a cikin cigaban wannan shirin. Amma fa kada ku manta. A cikin kowane labari akwai darasi ga mai saurare. Da fatar mai saurare ka ƙaru. Sunana Rukayya Abdullahi Sabo daga nan gidan rediyon Garkuwa FM. Hikayar